Assalamu alaikum al'umma, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowannen ku yana lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya, to Allah ya sa haka. Kamar yadda muka saba kawo muku da fina-finai a kowane lokaci, a wannan karon mun kawo muku da mayyan fina-finai wanda Sultan zai saki a ranar Lahadi wannan mai zuwa insha Allah. Ina ma abota kallon fina-finan Indiya Hausa, kada ku bari a baku labarin fina-finan nan da za su fita a ranar Lahadi kenan. Sannan ɗan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan YouTube channel namu, ka daure ka danna mana da subscribing, sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa, ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku dinga samun mu a kowane lokaci. Wannan fina-finai mayyan fina-finai ne wanda ga an fidda muku da su gabaki ɗaya ɗinsu. Wannan mayyan fina-finai a ranar Lahadi za a sake su. Ma'abota kallon fina-finan Indiya Hausa, kada ku bari a baku labarin fina-finan nan. Sannan muna da ɗauke da tsari wanda za ka iya samun duk fim ɗin da ka mun kawo muku da shi a kwantakinmu na YouTube, ko kuma kake ganin shi a YouTube, ko kuma a Facebook, ko a TikTok, ko kake ganin fastocin shi a wani wuri kenan. Akwai tsari na group ta BIB wadda ake rijista a shiga ciki, wato ake yin depo a shiga ciki. Kowace ƙasa mutum yake muna saka shi a cikin wannan tsari namu na BIB kenan. Ga masu ra'ayin shiga group za su iya mana magana bisa lambar mu wadda muka saba ajiyewa a kowane lokaci. Za ka iya samun mu a bisa WhatsApp ko kuma a kan Telegram. A duk inda mutum ya yi mana saƙo, za mu maida mai da saƙon shi insha Allah. Kada ku bari a baku labarin fina-finan nan. Sannan da akwai group ta WhatsApp ga wanda ba su iya buɗe Telegram ba, suna tambayar group ɗin WhatsApp. Da akwai group ɗin WhatsApp da akwai na Telegram ga masu aiki da Telegram. Group ne idan ka shiga za ka iya samun fina-finai cikin sauƙi ba tare da ka sha wani wahala ba, kamar yadda kake zuwa bisa YouTube kana binciken fina-finai kuma ba ka samu su, kuma kana ganin ana kawo mayyan fina-finai sosai amma kai ba ka samun kallon su. Ka tuntuɓe mu akan wannan lambar wadda za ka iya samun fina-finai da zarar an sake su a group ta BIB, da akwai ta WhatsApp, da akwai ta Telegram. Sannan tsari ne wanda ake yin rijista, ake yin depo a shiga ciki. Ga masu ra'ayi za su iya mana magana akan lambar mu wanda muka saba ajiye muku da ita a kai. Idan ka shiga group ɗinmu na Telegram, za ka samun fina-finai wanda suka wuce na baya gabaki ɗaya ɗinsu, sannan kuma za ka iya samun fina-finai sababbi da zarar an sake su. Idan ka shiga a cikin group ɗin WhatsApp, za ka iya samun fina-finai da zarar an sake su kenan sababbi. Sannan kada ku bari a baku labarin fina-finan nan da za su fita, zafafan fina-finai ne masu kyawu sosai. Kada ku bari a baku labarin su. Kamfanin Sultan zai sake su a ranar Lahadi. Birni babban gari.